shi alqur'ani kuma yana da tilawa kusan tare qur'anin ma gaba daya. Gaskiya ɗabi'ar Yakubu babu laifi, ne wa Allah godiya, na yi ba annabi wanda imin kuma Ubangiji Allah ya musanya mai gida alkhairi. To suwa suka kashe maka yaro? To ni zan iya cewa jami'an tsaro wanda ake cewa za su ƙara lafiyar al'umma na ƙasa, to kuma mu ga shi abin da suke mana. To ya kuka ji da aka zo aka gaya miki cewa an haɗu da ya ba mu ji daɗin abin ba, kuma ko saboda wannan wahalar ma zaɓen da muka yi, ita kanta ma zaɓen da muka yi ba mu yafi ba, saboda an kashe mana yara. Ba kuke zargi da kashe muku yaro? Gaskiya muna zargin manya-manyan ƙasar nan. Fatan diya, ai ina ganin abinda aka yi da kuskure ne ake biyan diya. Ana tunanin. Amma abinda aka yi shi da ganganci, tunda Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannama khalidan fiha wa ghariba Allahu alayhi wa la'anahum wa adalahum azaba nadima. To suna ganin Allah zai canza wannan ne? Kije mu ce Allah ya yi mana sakayya tsakanin mu da su. Gaskiya babu wani abu da za a yi min shi a ce dai na yi daɗi, babu shi. Tunda har koma ga Allah ina tunanin wannan yaro. Alhamdulillah ya uba, ko a mafarki da Allah ya nuna min na ganye a kyakkyawan matsayi yake tsaya da ni, mun fa alhamdulillah mun samu kyakkyawan matsayi.